yarda da ni ka ƙarar soyayyar ka na sha daga gunka. Yarda da ni ka ƙarar soyayyar ka na sha daga gunka. Komai na tashi ya farko to Allah na ke sahuwa. Sai zuwa da biyo na take sai na ji aikin na saukowa. Izinin ɗauka da ɗorawa da faɗa a salo na ƙwarewa. Yau su na biɗa gaban dan wanda sunarsa take bayarwa. Yarda da ni ka ƙarar soyayyar ka na sha daga gunka. Ya almu'udi ina roƙon ka salati kai mara kirka. Adadin komai da komai dama komai dan saka taka. A ciki a sako da adaye da samu gaba ɗaya zuga. Da sharifai ma da na batule da santa da shi na yi riga. Na ki yarda da ni. Da abul abbas na ke yin komai Allah ma shaida ne. Haka na bar hamayin ya su domin ni ba fitin jane ne. Da amama banu ga da sake nan shi guna shehi ne. Allah da faɗi jalabi ta raƙiƙa da namu da kai Allah ne. Yarda da ni ka ƙarar soyayyar ka na sha daga gunka. Ku sani falalar ilahu tana da yawa kuma ba ta da ƙarshe. Ya gani ne ga wanda ya so kuma san da ya so ko yaushe. Ni sai yan bani ta so da begen annabi na ko yaushe. To na gode kuma zan ta gode ma har ranar ƙarshe. Ai ma kai ka fara idan an gode rabu kana ƙarawa. Sannan ka ce kai ne kai komai annabi mai bayarwa. Wannan ya saka nake neman ƙarin so har da kulawa. Annabi ba ni na sha idan na sha kai mun izinin shayarwa. Yarda da ni ka ƙarar soyayyar ka na sha daga gunka. Mai saurare soyayyar manzan Allah ta wuce wasa. In ka samu wuce gaba yanzu da sansa ake yin gasa. Mutuno a sahabu ko wannan su ciki yayi fansar ransa. Mu ne muka yi masa ne kai sau nawa ma kai maulidinsa. Ya Rasulallahi kai mun dan girman ka a gun Allahnka. Ya Rasulallahi dan kaunar ka da shi ta cikin ruhinka. Ya Rasulallahi na san kana da jin san duk mai san ka. Ya Rasulallahi dan tausayin ka gunmu da bai da iyaka. Ya Rasulallahi in zan koka ko share wani balla. Ya Rasulallahi dan lokacin da kai da na fata dalla. Ya Rasulallahi yarda na ganka san da na so dan Allah. Ya Rasulallahi inna yi maka baiti ce ma dalla. Ya Rasulallahi kullum soyayyar ka nake yin talla. Ya Rasulallahi sani cikin mabiyan ka samu nuhula. Ya Rasulallahi kai ni ziyarori kafin mutuwata. Ya Rasulallahi sa sunan ka ya zan karshen kalmata. Ya Rasulallahi yarda na ganka mun ranar mutuwata. A zare ran ina kallon ka kai shi ne nasarata. A cikin kabari ka sa sunan ka ya zam shi ne amsata. Na rayu da kai in mutu da kai in tashi da kai kibulata. Yarda da ni ka ƙarar soyayyar ka na sha daga gunka. Ya masanin Allah abu ina masanin Allahu irinka. Dukkan daraja da mukamai Allah ya tare a tsakanka. Duka kaskancin mutum sai yayi daraja inda ya rike ka. Matsayinka yana da girma rannan har jakin ka ka aika. Jakin ka ka aika rannan har jakin ka ka aika. A cikin
ya tuna alhar ya yi makil na zama fani cikin sha'anin ka rasulullah na wuce shal kokon da ba'i da ma da labina ni koma ka ci kamfal a ci kamfal shugaba a ci kamfal duk wanda ya so ga annabi zai huta ko bai da iyaye dan da za mu gane ni irin tafiyar su kaye a irin tafiyar su malam in ka sai ka zubar da hawaye wani su kuma ka ya ce ni da mali ne sawaye kai sau nawa ma ka gan shi ku kai magana ko ma ya rike ka ko yayi addu'a ya ce ka cika yayi shaidar soyayyar ka ko yayi izini ka gan shi san da ya so tsananin yammar ka ba ma wannan a ranka kawai kai gari aikin ka na yarda da ni ka ƙara soyayyar ka na sha daga gunka ba ka wani ƙoƙarin me za ka yi soyayyar ka ta tsaro sai sukar wancan sai zagin wancan ɗin har kun jaru kuma sai an ƙara kusanci ta ya kusancin wai zai karu hasada da ganin kai mu daina yi don Allah kar da mu faru in muna yi sai mun faru